لهادمه تذو على كل ولم يبج غير المصطفى وحبيبي ولن يرضى بالفردوس دون تقدس. نعم yake cewa lawu ɗaya bata ɗiba wa daru muƙamatun lawul khuldu wal firdaus khairu mu'arrasi yace wa daru salamu shi ma suna ne na aljanna yace daru salamin ita ma ta annabi ce ba da adinin ita ma aljannar adanu aljannar dawwama ita ma ta annabi ce wa uzlifat an kusanto da su watal misu madahalla wanda su aljanna abinda suke nema shine mai yaban manzon Allah masu yabo suke nema kullum almasi dukkanin nema. Hakanan jannatul ma'awa ita ma ita annabi ce. Hakanan jannatun na'imi ita ma jannatin na'imi ita ma ta annabi ce. Yace duk wannan ta yi ado li khadimihi gabara na manzon Allah ga wanda yake hadimin manzon Allah aljanna ta yi ado saboda da shi da take yin fariha ala kullu malbisi absa dukkanin wani tufafi shi duk abin da ka sani Allah fa manzon Allah ya bawa yawa shi sa man ada'ani faqad ada Allah wa man asani faqad asallaha yawa man yudi rasula faqad ada Allah yawa sai ka bi shi tukunna sannan zaka samu aljanna ce in ma menene sai ka bi shi in ma dacewa ne da yardar Allah da abin da Allah yake so dai fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima sai ka miƙa manzon Allah akan duk abin da manzon Allah ya kunta yayi ma yayi daidai sannan ko me ake samu a gurin Allah zaka samu kaga shi manzon Allah shine sababin komai kenan to samuwar ta kama shine sababin samuwar ta manzon Allah ba to shi yasa dole sai an dace da annabi sai an dace da bin manzon Allah sai an so manzon Allah sai an dace da aikin annabi sai an ba annabi yawa amma kana kaucewa shugaba sallallahu alaihi wasallam to an fada kwama cala an fada matsala yawa Allah ya samu dace Allahumma salli ala sayidina Muhammadin